kowace ƙasa da kaga ta dau saiti kuma ta hau turba madaidaiciya to tabbas al'umar ta ce suka tashi babu kunne babu hori don ganin cewa sun kawo gyara da zai saita al'uma da kuma ƙasar ta su bisa ga tafarki madaidaici a ƙasa ta Najeriya matasa ne suka fi yawa da kuma wani adadi mai tsoka a cikin jimillar al'ummar da ƙasar ta kumsa kamar yadda kuka ji wannan labarin haka yake har a wannan jaha tawa ta jihar Sokoto tabbas matasa su ne suka fi yawa a wannan jaha da kuma ma arewacin Najeriya gabaki daya sai dai kash taurari a cikin su kidayayyu ne to amma fa wannan baya nufin kai ma ba za ka iya zama tauraro a cikin rayuwar matasan da za su iya kai wannan al'umma da wannan jaha tawa da ma kasar Najeriya gaci ba muddin kana da masaniya da kuma ji daga bakin waɗanda suka yi fafutuka suka shiga kalubale daban-daban ƙarshe suka samu mafita ga rayuwarsu har suka zama abin bugun gaba da jaha da kuma al'umma ƙasa gabaki ɗaya wannan ne yasa gidan talabijin din da za ku rika kallo a tashar mu ta yanar gizo wato Sokoto Plan platform for the future ya kawo muku wani sabon shiri da dimi-dimin sa wato shirin in ka ji wane ba banza ba in ba a sharari ba a sharana wannan shiri ne da zai rika tattaunawa da haziƙan matasa waɗanda suka gajiya suka ga yau a fagen gwagwarmaya ta yadda za ku iya tsintar na tsintarwa ku kuma kalle su a matsayin madubi ta yadda rayuwarmu za ta dau saiti alal aƙalla nan ba da jimawa ba ya zama mun mamaye gurbin kasawa da kuma shakali da muke da shi ga rayuwarmu ta yadda kai tsaye za mu iya kai jihar mu ta Sokoto da ma yankinmu na arewacin Najeriya a gaci kai dai kar ka manta da taken shirin idan ka ji wane ba banza ba zai rika zo muku ne a kowace ranar asabar da misalin karfe 9 na dare a gidan talabijin na yanar gizo wato Sokoto Plan platform for the future gyaran al'umma shine hadafinmu